godiya ta musamman ga ogana mai gidana wanda yana ɗaya daga cikin wanda ya fara wato ɗaukaka ni a wato duniya ko kuma ce a Najeriya ma ta ɓangaren dai siyasa, wato former president Goodluck Ebele Jonathan. Sir, I'm so grateful. Thank you very much, sir. Akwai commissioner na water resources Kano, wato Alhaji Alibukar Makoda, akwai Alhaji Abdulkadir Abdulsalam, akwai Alhaji wato Ibrahim Jibrin Fage, Commissioner Finance and Economic Development. Ina godiya. Senator Barau Jibrin, thank you very much. Senator Halluru G. Kado Kajin Bauchi, ina jinjina ga Dokaji. Akwai Muhammad